wannan cewa take yi to ta fatawa ce ko neman shawara da ta yi layya da kuma ta samu kuɗin ta saya mu miskina abinci ta raba, wanne ya kamata? manzo Allah ya ce ayi shi zai. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nassin Qur'ani kuma wannan rana ko an su ayi layya ne, ba ce ai ciyarwa ba. an ba mu dama shekar baki da mai ciyarwa kuma cikin kwanaki 10 mai ciyarwa, amma ibadan da aka fi so mu yi wannan shine layya. Allah ya fi ka sani ciyarwa da manzansa sallallahu alaihi wasallam, amma wannan ranakun in kana da shi ke ciyarwa daban, wasu ranakun kuma ko 10 zake ci, amma layyan shine abin da aka wajibta maka, aka maka sunna aka da ayi. Za a yi wannan. Kuma kana da dukiyar da ya raba biyu. Ok, a yi ciyarwa a yi layya kuma a yi wannan. Allah saka da alheri. So